hawayen jarumata Momi Gombe ba za su zo ba a banza ba. Fadar Attahiru Abdullahi kenan, hamshakin ɗan kasuwa daga ƙasar China zuwa Najeriya, wanda ya ce hawayen Momi Gombe akan kazafin da aka yi mata na maganar maɗigo ko kuma lesbian ba za su zo ba a banza ba, kasancewar akwai waɗanda yake zargin suka kirkiri wannan bidiyon da kuma kazafin da kuma sharrin da suka jingina ma jarumarsa ma'ana Momi Gombe. Ya yi dogon bayani akan wannan lamarin, muna ɗauke da shi a cikin wannan bidiyon namu na yau. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Hamshakin ɗan kasuwa Attahiru Abdullahi, wanda ke safarar mashushuka masu amfani da batur ma'ana rechargeable motorcycle zuwa ƙasar Najeriya daga ƙasar China, ya sha alwashin cewa sam hawayen da jaruma Momi Gombe ta masana'antar Kano ta zubar akan waɗanda suka yi mata ƙagin sharri kan cewa tana aikata lesbian ko kuma maɗigo ba za su zuba a banza ba, kasancewar ya ce shi akwai waɗanda yake zargi ciki kuwa har da Khadija mai bakin kes, waɗanda ya ce tabbas za su gurfana a gaban kotu. Attahiru Abdullahi ya ce duk da bai nemi amincewar Momi Gombe akan ra'ayinta game da jan wannan kes din zuwa kotu ba, amma shi a matsayinsa na jarumarsa ce tana burge shi kuma yana cikin fans ɗinta, to tabbas zai kashe daga naira har tiriliyan domin kwato mata haƙƙinta. Ya ce dole ne duk wani wanda ya ɗaura hoton da ya jingina wa Momi Gombe na lesbian ya ɗanɗani hushin hukuma, kasancewar zai maka shi a gaban kotu. Gaskiya ta yi halinta. Attahiru Abdullahi da ya lashe takobin cewa tabbas sai Momi Gombe ta yi dariya da farin ciki sakamakon irin matakin da zai ɗauka akan waɗanda suka nemi su ɓata mata suna. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.